Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wannan sabon SDT platform ɗin shi ma irin na Telegram ne, wanda da ka shiga registration link ɗin zai directing ɗinka zuwa Telegram. So da ya buɗe maka cikin Telegram sai ka taɓa start sai ka fara shi. So da ka fara shi ne wannan ainihin fuskar da zai kawo ka, za ka ga akwai wajen recharge, akwai wajen withdraw, akwai wajen agent cooperation, sai wajen team. A ƙasa kuma akwai wajen quantify da inviting friends da kuma me. So wajen quantify ɗin nan shine sai an je an yi recharging tukunna sai a zo a yi. So amma bari mu nuna muku yadda wato level ɗinsa yake. So wannan na farkon shine level 0 wato Ham Robot version 0, sai kuma wannan Ham Robot version 1 wanda a shi muke bari mu bayani a kansa. So gashi na wannan shine BIP 1, ana yin tax guda ɗaya, sannan ana samun 38% na abin da aka sa, sannan minimum unlock in ɗinsa gashi nan 4.2 ne, wanda in ka sa za ka samu waɗannan abubuwan. Sai kuma wato BIP 2 shi ma gashi nan, BIP 3 duka dai har zuwa BIP 10 sai ka zaɓi wanda kake so. Sai abu na gaba shine wajen invitation, kana so ka invite na friends, ga wajen referral code, ga referral link su ake kwafa a je a invite na mutane a social media irin su WhatsApp, Facebook, Telegram, X da sauransu. Duk wanda ya register za ka samu commission. Sai wajen me shine wajen profile ɗinka, za ka ga wato balance ɗinka da komai da komai. So akwai abin da suke bayarwa an kai register, an kai token da naka zai zama haka. So bayan ka gama kawai sai ka dawo nan gurin ka zo ka yi quantifying, amma kafin nan bari mu ƙara komawa wajen home sai mu nuna yadda ake recharging. So inda ake recharging ɗin, da ka zo nan gurin sai ka taɓa wajen recharge ɗin nan, za ka ga sun baka gateway ga su nan kala kala. Akwai TRX, akwai BEP20 SDT, akwai TRC20 SDT, akwai BNB, akwai BEP20 SDC. sai ka zaɓi wanda kake so. A misali ka zaɓi wannan na farkon TRX, sai ka zo ka copy wallet address ɗinka ko ka scanning na QR. In ka zo nan ka kwafa sai ka je ka turo na amount ɗin da kake son sawa. Bayan ka riga ka turo, ga bayani nan a ƙasa na abin da ake sawa, kawai sai ka taɓa recharge completed. So da ka taɓa recharge completed ɗin nan shikenan, kawai sai ka yo back. In ka yo back, in ka koma me, za ka ga wato balance ɗinka ya haɗe da abin da ka sa da abin da suka baka. Kawai sai ka dawo nan gurin da aka rubuta quantify. So yanda ake quantify ɗin, ga gurin da aka rubuta start quantify, kawai sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi za ka ga ya fara yi, kawai sai ka ɗan jira shi. So bari mu jira ya ƙarasa. So gashi nan mun samu 1.596, wanda ita ce wato revenue ɗinmu na yau, gashi nan kamar yadda kuke gani. So yanzu in muka dawo me, ko kuma bari mu ƙara komawa ta wajen home. So gashi nan mun dawo wajen home. So za ku ga guri nan da aka rubuta withdraw. So yanzu in muka shiga nan gurin za mu iya withdraw, amma bari mu fara yin setting password tun da mu yi a can ba. So yanzu zan sa wato login password a nan, zan yi confirming a nan, sai na sa security password a nan, shi ma sai na confirming ɗinsa a nan. Gashi na saita password ɗina, na sa shi a sama, na sa a ƙasa, gashi nan na taɓa confirm. So gashi nan yanzu ya tafi. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu za mu yi withdraw ɗin wannan TRX ɗin. Idan na ga dama kuma zan iya conversion ɗinsa ya koma USDT. So amma bari na bar shi a yadda yake a TRX ɗin. Zan kwafi wallet address ɗina na TRX, zan sa amount a nan, sannan zan sa withdrawal address a nan, nan kuma contact information ne, sai security, sai kuma a ƙasa ga guri nan da aka rubuta confirm. So yanzu bari na bar shi a TRX ɗinsa sai na tura. Yawwa gashi nan na sa wallet address ɗina na Tron, na sa amount, na sa komai da komai, gashi nan na taɓa confirm. So gashi nan ya sa withdraw success. To yanzu bari mu jira ku ga withdraw ɗin nan da muka tura, in ya sauka sai mu ci gaba. Yawwa ga message nan ya shigo, bari na shiga a gani. Za ku ga an ce deposit successful, gashi nan daga Bitget. So kun ga wannan Tron ɗin da muka turo, gashi nan guda 6.7, gashi nan ya riga ya sauka a cikin Bitget. So haka ake registration da recharging da tax da withdraw da dai komai da komai a cikin wannan sabon SDT platform ɗin na Telegram. Idan kana da sha'awa ko kana da ra'ayi, za ka iya jarabawa. Gashi nan $4.20 ake sawa. Mun gode.